Tofa, inda ranka ka sha kallo, ke wannan duniyar wai ina kika tusa da mu ne. Hakika abin da yake faruwa a cikin wannan duniya, wani lokacin idan ka kalli abin da idon basira zaka ga ko kare ma ba zai shinshina ba balle ya kai gaci. Wani al'amari ne da ya faru a ƙasar Ghana a wani hira da aka yi da wata mata ko kuma ce wata yarinya, wanda wannan hira ta ja hankalin kafafen yada labarai amma fa na kudancin Najeriya, domin mun ga da yawa daga cikin kafafen yada labarai na arewacin Najeriya hankalin su bai kai kan wannan labari ba. Mu kuma hakan ya saka muka ce bara mu wallafa wannan labari zuwa ga harshen Hausa, duba da an yi labarin ne ko kuma an yi wannan hira ne da wata matashiya, wato dai da yaren Turanci. Al'amarin da ya ja hankali a cikin hirar shine akwai abin mamaki da ban ta'ajibi da kuma tashin hankali da kuma rashin sanin ya kamata duk a cikin wannan hira. Dalili kuwa na san kuma za ku fahimci abin da nake nufi, amma fa idan kuka bi ni daga farkon bidiyon nan har ƙarshe, domin dai wannan hira da aka gabatar a wata tasha wadda ake kiranta Vibe 5 TV station, wannan dai tasha wadda ta kware ne wajen gayyato gawurtaccen mutane wanda suka shahara akan wani al'amari, ko da iskanci ne ko kuma shahara akan wani abu wanda zai ba duniya mamaki. Amma dai a bisa yadda muka fahimci wannan tasha sun fi gayyato waɗanda suka shahara a ɓangaren iskanci ko ɓangaren shan ƙwayoyi ko ɓangaren lesbianism ko kuma ɓangaren maɗigo, wato dai shine da lesbianism ɗin kamar yadda muka faɗi, ko kuma ɓangaren homosexual wato luwaɗi, ko kuma wanda suka kware a ɓangaren dai wani ta'ammali na iskanci a duniya kuma suke so duniya ta fahimci inda suka dusa a irin wannan yanayi. Kai tsaye a hirar da aka yi da matashiyar, farko dai ta shigo cikin wannan gidan TV ne, duk da kasancewar wannan shiri yana karkata ne wato gurin wanda duk suka samu wata matsala ko rikirkicewa ko ɗaurewar tunani a cikin wani yanayi mai kyau ko mara kyau, sukan iya zuwa domin su gaya wa duniya matsalar da suke ciki, wala Allah a samu wanda zai warware musu wannan da baibayi. To ita ma wannan yarinya akan wannan kadami ta shigo gidan TV Vibe 5 Station TV wanda ta gabatar da bayananta. Ciki ne dauke a jikinta na wata 5, amma fa cikin tana zargin mutum 3 ne akai, duba da cewa wato dai bata san hakikanin wane ne ke dauke da wannan cikin ba cikin mutum 3. Shin mutum 3 nan kun san wa? Farko tana zargin uba da ɗansa, sannan kazalika tana zargin abokin ɗa, wato dai mutum 3. Idan kun fahimce mu shine uba guda da kuma ɗansa, kazalika sai kuma abokin ɗan wannan mahaifi, duk su take zargi akan wannan ciki, wato dai wanda har yanzu ta kasa fahimtar gane waye mai dauke da cikin kafin ma ta san wani hukunci za ta yi kan cikin, shin haifarsa za ta yi ko kuma lalata shi za ta yi, duk da kasancewar ta ce dai ba ta da dama da ƙarfi da za ta iya rike ɗawainiyar wannan ciki a cewarta. Ga yadda al'amarin ya faru, yarinyar dai ganiyan ce, wato 'yar Ghana ce, kuma ta shigo aka gabatar da wannan hira a tattare da ita, yayin da muka tsinci wasu a cikin comment section suna magana wai lallai kam dole duniyar nan ta birkice ta shiga cikin wani tashin hankali, domin wasu irin abin da ake kallon su ko kuma ake jin su a fina-finai na kudanci ko kuma na arewaci, wato dai yanzu gashi nan sun fara faruwa wato a zahiri. Wato dai ashe akwai irin wannan duk ɗabi'ar. Lallai kan dole mu gaskata masu ƙoƙarin yin fina-finai na kwaikwayon ɗabi'u, mun yadda cewa kwaikwayon al'umma suke, domin duk abin da suke a cikin fim akwai wasu al'umma a gefe guda wanda suke aiwatar da shi a zahiri, shi sa ake kwaikwayon ɗabi'unsu a nuna musu ga yadda al'amura suke kuma ga kuskure da ake fuskanta idan aka karkata kan irin wannan batu. Ita dai wannan yarinya 'yar Ghana farko dai tana soya da wani saurayi
wanda bai gaza mata a komi ba, yana biya mata dukkanin bukatu na expensive din rayuwa, wato na abin da za ta kashe, na gurin zaman da take, da suturin da za ta saka, da komi na rayuwarta. Sannan a hankali sun kasance tare kuma sun ɗauki lokaci. Shi kuma yana da wani aminin nan nashi wanda ya amince da shi ya kuma yarda da shi 100%, wanda hakan ta saka komi tare suke. Ita ma ta san yadda suke da aminin nashi, kazalika shi ma kuma ya amincewa aminin nashi. To suna nan sannu a hankali, tafi dai. Wani lokaci sai kawai ta kyalle ido, mai bi ta fuskanci cewa tana buƙatar kasancewa da aminin bayan kuma yadda take tare da abokinsa. Hakan ne ya saka mata kun san su, ta fara bin wasu hanyoyi da za ta karkato da hankalin shi aminin saurayin nata, wanda kuma sannu a hankali, kasancewar tana da lambar wayarsa yana da lambar wayarta, tunda dama akwai wannan aminci tsakaninsa da abokinsa. Hakan ya saka suka kulla kuma suka kunce, suka warware tsakaninsu, wanda hakan ta saka suka fara mu'amala ta soyayya amma fa a ɓoye, yayin da suke layin cewa shi wancan asalin saurayin nata da bai gasa mata komi ba suke cin amanarsa. Wani lokaci ta je gidansa ta kwana. Haka dai suke rayuwa ta saduwa ba tare da kakkautawa ba, kuma abin ban haushi da takaici, babu wani maganar wani abu na kariya wanda zai iya wato kauda wata matsala irin wannan wanda ta afko. Sannu a hankali suka ci gaba da tafiya, sun shafe kusan akalla shekara 2 suna soyayyar a haka, yayin da shi kuma wancan bai san dawar garin ba, kuma bai taɓa zargin su ba, duba da cewa shi ya yarda da aminansa kuma ya yarda da wacce yake so. Sannu a hankali ya aka yi, wani tudu wani gangare, sai mahaifinsa shi ma ya fado cikin jerin waɗanda ake zargi a cikin cikin. Kun san yaya? Ku biyo mu. Yadda shi kuma mahaifi ya faɗo cikin wannan al'amari, wata rana ce dai suka ƙara shiryawa da ita da ƙawayenta mata su 4 suka tafi club, wato sun tafi club domin dai su je su samu shakatawa da jin daɗi da kuma ɗan shaye-shayensu da suka saba. A wannan taki ne suka tafi suna rausayawar su. Sannan a hankali suna cikin al'amuransu, sai ga wani ɗan dattijo nan daga gefe, irin dai masu kuɗin nan, yana ta faman kallanta, yana satar kallanta, amma bata taba kulawa da shi ba, although dai ta san kallanta yake. A hankali ana cikin tafiya a haka, kawai dai sai lokacin da suka gama shashan abinsu suka kammala, lokacin da suka je kan gurin da za su biya kuɗin abin da suka sha, a wannan lokaci ne aka ce musu shi wannan dattijo ya biya kuɗin bil ɗinsu gabaki ɗaya da abin da suka sha. A'a, abin da ya sai ba su mamaki, ta yaushe kuma ta wani lokaci. Kawai kai tsaye ko ba su ga ya motsa daga inda yake ba, kawai ana zuwa sai suka tashi suka tafi da nufin yi masa godiya. Daga nan ne bayan sun masa godiya sai ya ƙara ɗaukan 10 ta arziki ya ba su, sai kuma ya ce yana son magana da ita. To daga wannan lokaci ne dai suka ɗan keɓance, suka zauna suka yi maganganu. Ya nuna yana buƙatar zai bata 'yan kuɗaɗe masu nauyi, kuma yana son ta, idan ba damuwa shi baƙo ne kuma ya kama guri a hotel, amma kasancewar shi baƙo ne ba wanda zai taya shi zama ko hira, zai iya zuwa da ita da taya shi hira, ko da zuwa gobe ne ya bata wasu 'yan kuɗaɗe. Idan ko da jin haka sai ta ce to ai ba matsala, kawai shi kenan ta gaya ƙawayenta suka rabu. Ita kuma sai ta bi wannan mutumi suka tafi zuwa ga ɗakinsa na hotel, wanda a wannan rana ne ya kwana yana gurzarta. Haka dai al'amarin ya faru, kuma dai duk da an mata tambaya a cikin hirar kai tsaye me yasa bata saka roba ba tun da lokacin suka haɗu kuma a lokacin suka fara mu'amala, sai ta ce ya ki amincewa kuma shi haka ya ce yana bukata. Dan jaridar ya ƙara yi mata tambaya, shin dama haka ne ka haɗu mutum a ranar farko kuma a guri kamar kulof da komi, kuma a ce ya tafi da kai sannan kuma ya ce zai sadu da kai kuma ba za a saka wani abu ba? Sai ta ce to ya za ta yi, yana so kuma ita kuma tana son kuɗin hannunsa, hakan yasa ta haƙura. To shi kenan dai haka aka yi wannan saduwa. To ya ce ta ya aka kika gano cewa mahaifin shi saurayinki ne? Ta ce ai ta je gidan saurayin nata, kawai daga kan da za ta yi sai ta ga hoton wannan mutumin wanda suka kwana suna shagali da shi a hotel. Abin sai ya daure mata kai, ya bata mamaki, ta fara gumi ta ciki. Kai tsaye cikin hikima take tambayar saurayin nata, shin wannan mutumin shin wane ne shi?
a wannan gidan tana ganin hoton amma bata taba tambaya ba. Sai ya ce ai is my dad, wato mahaifina ne, shine ya haife ni. Sannan ya fara bata labari a kansa. Nan fa ta shiga wato cikin wani yanayi. To daga nan ne ta gane cewa lallai kam ta yi kuskure na kwanciya da mahaifin wato saurayinta. Kuma kazalika a wannan lokaci bata daina amfani ko kuma basu daina mu'amala da abokinsa ba, amininsa, wanda har yanzu bai gane ba, wanda yanzu shine yasa take da ciki na wata 5 amma ba bata san cikin wane ne ba tsakaninsu, domin duk sun sadu babu roba. Shine take neman shawari.